da kuka yi na cewa shugaban kasa ya cire shi shugaban hukumar zaɓe Professor Amupitan saboda zarge-zargen abubuwan da ya gabatar. Shin me ya jawo wannan kiran kuma a irin wannan gaban da ake ciki? Ai babu shakka, ai gabar ake kai yanzu. Kira ne na adalci, na haɗin kai, na kuma tabbatar da tsaron ƙasa. Dalilinmu da ya sa muka haka, shi shugaban wannan hukumar zaɓe shine ummul haba'isin wato ɓallowa Najeriya rikici bisa rubuce-rubuce da ya yi na ƙarerraki da ƙage akan musulmi. Kuma yana daga takaddarsa ita yawo ƙasashen turai har zuwa su Amurka akan cewa ana kisan ƙare dangi na wato kiristoci, wanda kuma wannan ƙarya ne. Kuma ya tabbata har shugaban amurkan da ya ce ya yadda ka shi ma ya ce ya yadda ana kashe musulmi, wanda wannan shine yadda al'amari ke. Wannan dalili ya sa har amurka ta nuna irin fin karfin da ta saba a kasashe ta shigo. Yanzu ta shigo ta fara jefa bama-bamai, ba san kuma inda wannan al'amari zai kare ba. Allah ya tsagaita kuma wato ya takaita. Ɗaya kenan. Na biyu, mutum ne wanda yake da bakar ƙiyayya ga al'ummar musulmin Najeriya da shugabanninmu. Bal a cikin takaddun nasa bai bar su Shehu Usmanu ba, bai bar shauran wato shugabanni na al'umma ba. To saboda girman Allah, irin wannan mutumin shine yau za a ce an bashi amanar kula da zaɓe, wanda bai samu dama ba ma ya yi sharri, to ina kuma ga ya samu? To kaga wannan shine bala'i. Kuma wallahi gwamnati inda ta gane wato ta yadda kwallon mangwaro don ta huta da koda, wannan mutumin fitina ke jawo gwamnatin ma, fitina ke jawo kasar. Saboda haka mu ba mu ce wai duk don kirista ne a in ba ka ba, an yi shugabannin da suka shugabanci hukumar zaɓe a duk wanda aka yi fiye da dozin ɗaya, musulmi fa kawai biyu ne. Na ji kace tun daga 1958. Kwanar da gaske har zuwa yanzu musulmi biyu kawai aka yi. Saka 10 wani abu da su suka yi. Ba wanda ya taba zuwa ya ce a in ma yanzu ba irin shi aka sa ba, ai ba mu da wata damuwa. Fatan mai adalci, amma wanda ba zai al'umma musulmi adalci ba, babu shakka. To suna ganin cewa kafin a tabbatar da shi sai da shugaban kasa ya kira taron gwamnoni gaba daya, aka gabatar musu da wannan, sannan duka gwamnonin na kuma wakilai ne na kowane bangare suka ce sun amince da tsaffin shugabannin kasa kafin shi shugaban kasa ya confirming appointment din nan nashi. Shin me yasa su shugabannin ba su yi la'akari da wannan ba, suka amince? Kuma sannan ana ganin senate da ta yi confirming din shi, kuma sanatocin nan mafi rinjayen su musulmi ne. Shin me yasa ba za a bi ta hanyar su ba wajen ganin an jawo hankalin shugaban kasa ya abin nan? To matsalar dai matsala ce mai wato sauki. In su ba su hangi can ba, to ai kuma in wani dan Najeriya ya hangi wani wurin da yake da hatsari, to kuma aka bata gwamnati ta yi la'akari ta lura da wannan abin. Kuma ai ka san dan adam tara yake, bai cika 10 ba. Tunda ba su gano ba, mu kuma mun gano, ba za mu ci amanar al'ummar mu da addinin mu ba. Dole mu bayyana, domin mu ma 'yan Najeriya ne, kuma dole a saurare mu kuma a ji wato kukan mu. Wanda ba wai cire shi kawai kuka ce a yi ba, kun ce a yi prosecuting din shi. Haka me kuke nufi da wannan? A kwarai da gaske a yi masa hukunci akan karyar da yi wa Najeriya, da kuma ziga kasashen waje da yi akan a zo a wato a durko a Najeriya, a zo a yi abubuwa na aika-aika akan musulmi. To baka sanya ajiye shi ya dauki wani kirista mara wannan? In aka samu adali, in aka samu wanda yake bayi da wannan, bai da a dama aka yi mai muka yi, ba abin da muka yi. Wannan ma dalili ne, ai ga dalilin da ya sa muka faɗi wannan. Sai mu tsallaka saboda lokaci, maganan kiran da kuka yi na wata walida Abdullahi yar jihar Jigawa, wanda wani jami'in DSS da ba musulmi ba ya yi garkuwa da ita
wani kira kuka yi akan wannan gaban? Babu shakka wannan labarin shi ma abun bakin ciki ne. Kiran da muka yi shine cewa min Allah wadai na farko da wannan abu da wannan jami'in tsaron